Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kashe Hanifa bayan biyan kuɗin fansa da iyayenta suka yi. Wani mummunan labari da muke samu yanzu shine waɗanda suka yi garkuwa da Hanifa a Kano sun kashe ta duk da an biya su kuɗin fansa. Waɗanda suka yi garkuwa da Hanifa Abubakar, 'yar shekara 5 a jihar Kano, sun kashe ta duk da sun karɓi wani abu daga cikin Naira miliyan 6 da suka nema a basu a matsayin kuɗin fansar. Wasu daga cikin hotunan mutanen da suka yi garkuwa da Hanifa kenan. Bayan an ga gawarta, a halin yanzu an binne Hanifa, an yi mata sutura kamar yadda addini ya tanada. Muna roƙon Allah ya kai rahama kabarinta, Allah ya